Yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Al-Hilal Rúben Neves ya fuskanci tangarɗa sakamakon sha'awar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, waɗanda ke son cin gajiyar farashinsa domin kammala cinikayyar a watan Januwari. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya shawo kan Yunƙurin Club ya maye gurbin Xabi Alonso a ƙarshen kakar wasanni, tare da alƙawarin siyo sabbin 'yan wasa biyu, ƙwararren ɗan wasan baya na tsakiya da kuma ƙwararren ɗan wasan tsakiya mai ƙwarewa sosai, kamar yadda rahoton Defensa Central ya bayyana. Dan wasa farin koma Antoine ya fara nuna damuwa da karancin lokaci da yake samu a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, kuma kamar yadda rahoton ya bayyana ya nemi barin kungiyar a watan Januwari. Kungiyar kwallon kafa ta Manchester City na ganin dan wasan tsakiya na Bayern Alessandro Pavlović a matsayin magajin dan wasan tsakiyar na Spaniya Rodri, amma kuma za su fuskanci gogayya da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea wajen kammala cikin matashin dan wasan. Fatan Manchester United na dakwar dan wasan gefe na Bayern Antoine Semenyo ya samu babban koma baya saboda dan wasan na Ghana ya fi son koma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ko kuma kungiyar kwallon kafa ta Manchester City, yayin da City din ta yi tattaunawa kai tsaye da Semenyo kan yiwuwar koma kungiyar a watan Januwari. Kungiyar ta Manchester United ta bayyana dan wasan tsakiya na Bayern Adam a matsayin dan wasan da take da burin ɗauka, amma kuma kungiyar kwallon kafa ta Chelsea da kuma kungiyar kwallon kafa ta Tottenham su ma na sha'awar dan wasan. Kungiyar kwallon kafa ta AC Milan na iya bawa dan wasa Gabriel Jesus damar sake gina kariyarsa ta hanyar buɗe masa kofa zuwa kungiyar ta Italiya a matsayin na aro ko kuma a matsayin na dindindin, gurgurdan abin da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta bukata. Wani dan wasan da kungiyar kwallon kafa ta AC Milan din ke sha'awa shine dan wasan Chelsea Alex Disasi, amma kuma kungiyar kwallon kafa ta AS Roma na tunanin shigowa domin gogayya da kungiyar ta Milan. Kungiyar kwallon kafa ta Leeds United na shirin gabatar da euro miliyan 20 domin daukar dan wasan gefe na Sevilla Rúben Neves, inda suka riga suka doke kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa da kuma kungiyar kwallon kafa ta Tottenham a tsarin daukar dan wasan. Dan wasan gaba na Al-Ahly Ivan Toney, wanda kungiyar kwallon kafa ta West Ham ke neman ruwa a jallo, ya yarda ya bar club din nasa a watan Januwari gaba daya saboda dalilin haraji da zai kare idan ya kuma kungiyar ta Ingila. Kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa da kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace na iya fafatawa domin sanya hannun dan wasan gefe na Tottenham Brian Johnson idan har kungiyar kwallon kafa ta Tottenham din ta bude kofa ga dan wasan a watan Januwari. Dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta FC Barcelona Ronny Badji ya kudur aniyar ci gaba da gugurmaya domin samun kyakkyawar makoma a kamfanin, inda yake amincewa da tai da dama daga gasar Premier wanda suka hada da kungiyar kwallon kafa ta Brighton, Crystal Palace, Everton da kuma Nottingham Forest, har ma da kungiyar kwallon kafa ta Sunderland, kamar yadda rahoton El Nacional ya bayyana. Da yiwuwar mai tsaron raga na kungiyar kwallon kafa ta FC Barcelona McAndy ta sajin ya bar kungiyar, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Tottenham ke sanya ido kan halin da yake ciki saboda damuwa da rawar da mai tsaron ragarsa na kasar Italiya Guglielmo Buccario ke takawa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da kungiyar kwallon kafa ta Borussia Dortmund dukkaninsu na fafatawa domin daukar matasin dan wasan bayan Real Madrid Víctor Valdepeñas mai shekara 19. Dan wasan bayan kungiyar kwallon kafa ta Celta Vigo Oscar Mengueza yana jan hankalin kulub da dama a gasar Premier, ciki har da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool, yayin da kwantaraginsa zai kare a lokacin bazara. Matashin dan wasa Suleiman Abubakar ya sanya hannu kan kwantaragi a matakin kwararru da kulub din Celta Vigo da ke kasar Spaniya. Matashin dan wasan da ya koma kulab din Celta Vigo ne daga kulab din Footwork FC Abuja da ke Nigeria bayan nasarar haɗin gwiwar horo da ya samu a AVS Football Academy da ke Kano. Duka da nan zamu kawo karshen labarin namu, sai kwasance mu a lokacin idan mai duka so kana ku bayyana mana ra'ayoyinku kan labarin da fidan hankalinku a sashen comment, kuma wani fata ku yi wa Suleiman Abubakar a daidai wannan lokacin.